shirya da ku abincin gidan aljanna mutanen kirki mutanen arziki yau juma'a alhamdulillah mun yi tuwo da miyan shuwaka da yama ake ce mishi alayyahu so ga ƴan mazan nan dai abba da ahmad su ma Allah ya saka musu da alkhairi suna kokari gurin ganin cewa abincin nan an yi shi kuma cikin tsafta suna yi suna dan gyaggyara gurare masha Allah ƴan maza fa na tuka tuwo mallam abba ya fara tukawa ya ji hannun shi ta mai gau ha ba da gudu ya ruga ahmad ya ansa suka ko tuka tuwo sharaf in gaya muku wato taimakon da kuke ma mutanen nan ko ga addu'o'in da suke yi sai kun sha mamaki kamar ku an ba su wani abu irin mai ko dake tabbas abinci mai matakar muhimmanci ne saboda akwai wa'inda basu ci abincin safa ba suka zo an san abincin nan ga yana in gaya muku ana ruwa amma wai mutane suna kofar gida abin mamaki wai suna jiran abinci shi na dan dauko kasan nan nace ikon Allah Allah ubangiji ya rufa asiri wa'inda suke bayarwa Allah kada ka hana su wa'inda suke da niyan bayarwa ba su da shi ubangiji Allah ya ba su mu da muke yi ubangiji Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana Allah ya taimake ku da taimakon sa Allah ya taimake mu baki da Allah ya rufa mana asiri Allah ya ba mu yanda za mu yi a cikin wannan tsananin tsadar rayuwar da ake ciki alhamdulillah mun gode ma Allah alhamdulillah bye